A jiya ne aka tashi da ganin wani bidiyo yadda ake cuɗanya ɗan bulki kumanda. Waɗansu mutane ne dai wanda ba su bayyana kansu a cikin bidiyon ba, aka gan su yadda suke zane ɗan bulki kumanda. Kai ka ce ɗan ƙaramin yaro ne da ya aikata musu laifi. Dattijon wanda ya bawa shekaru 70 baya ya sha zana kwarai da gaske yayin da aka sa masa hankuf a hannunsa. Masu dukan nasa wanda ake alakanta su da jami'an tsaro sun ce sun masa haka ne saboda zagin gwamnan Kaduna da yake Ubasani. Washin to ya ma taɓa zagin Obasani ne? Waɗannan su ne kalaman da ya taɓa yi na kakkausan suka akan gwamnan na Obasani. Suna ko wajen shan iska babu Abuja, amma yanzu ka je ka gani gadin ga sanan babu iyaka, an yi wajen ɗan cin abinci da ɗan shaye-shaye a ciki. Wannan basira da ilimin Malam Nasiru ne ya sa yi wannan, amma wannan bai da basira, bai kuma da tunani. Tunaninsa kawai ya zama kamar tunanin wata mujiya ko kuma a ce tunanin mikiya. Ba abin da yake hange illa ya hango nama izo i cafe izo i raba da kashi, sai ƴan uwansa, sai ƴan koransa da kafi gwamnansa. Hatta kwamishinoninsa ba sa sanin abin da yake tafiya a gwamnatin. Chief of staff ɗinsa da sakataren gwamnati sun zama hutu. Idan zai ba da kwangila sai dai ya ba da kwangila, babu magana a shigar da ita council meeting ko kuma a zo a yi a bajeta, watan kowa izo menene ake cewa, na manta da kalmar Hausa. Yanki rabansa? Ba magana haka bane. Watan kamar a ce ai kowace kwangila zaka iya yin promo. Ka fahimta? A fitar da tanda. To amma shi babu tanda a Kaduna. Shine tandar, shine kwangilar, shine mai kamfanonin da sauransu. Ana zargi kamfanonin din nasa ne, in kuma ba nasa bane kamfanonin na makusantansa ne yake kama karya. Yan majalisar jiha sun zama kyan wallami, ba cizo ba ya kwashi, sai abin da da su saboda ya mallake su. Suka zo suka kirkiri ƙarya cewa ma Nasiru ya ci kuɗi biliyan kaza. Akwai kuɗaɗe da yawa da ba amma ba gwamnatin Malam Nasiru ba. Na san sun yi press conference. Bayan wannan bidiyo ya bayyana, fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Musa Asadu Sunna ya tuntubi gwamnan na jihar Kaduna kan me zai ce a game da wannan bidiyo da ake yadawa. Malam ya ce gwamnan ya masa rantsuwa irin na musulmi kan cewa baya da hannu akan wannan aika-aika da aka yi ma dan bulki kumanda, kuma ya tabbatar masa zai kafa kwamitin bincike domin binciko wanda suka yi wannan abu a hukunta su. Akala da ta faru ɗazu a wannan gari na jihar Kaduna, wanda ƙwarar gaske tana da sosare kuma ba ta da daɗi. Ina zaune ɗazu na yi wa Africa TV program, wanda kuma program ɗin yana da tsawo don ya fi awa 3. To mun tashi za mu ɗan yi sallah haka mu dawo, sai aka turo min wani bidiyo sai na gani. Na san wasu da 'yan uwa daga dama daga ciki sun ga bidiyon a social media yana yawo a yau. Akwai wannan ɗan balki komanda da ke Kano, na san kun gani a social media wasu sun kama shi da sunan jami'an tsaro suna dukansa. Wannan abu ƙware abu ne da yake yana da tada hankali, akwai ban tausayi a ciki ƙwarar gaske. Lokacin da suke dukan nasa yana faɗa musu cewa kun san fa cewa ina da ciwon siga, kuma ka san mutumin da yake da ciwon siga in aka bige shi, in jikin ya riga ya fashe, to in ba sa abu an riga an samu matsala sai da hali. A yanayinsa da kuma shekarunsa, kowanda bai da shekaru aka yi ma wannan, tsakani da Allah an ci masa mutunci, kuma an keta doka, an yi abin da yake na ba daidai ba. Sau kuka saurari bidiyon za ku ji waɗanda suke yin wannan abin da sunan jami'an tsaro suna cewa wai ya zagi mai girma gwamnan jihar Kaduna. To lokacin da naga bidiyon aka turo min, nan take sai na turawa mai girma gwamnan wannan bidiyon, nace masa to ga abin da ke faruwa a yanzu. Da na tura mai nace ga abin da ke faruwa, yayi min rantsuwa da Allah, rantsuwa mugallaza. Yace min ya rantse da Allah bai sani ba, kuma wannan abin wallahi bai da alaka da shi. Rantsuwar da ka san ya kamata a yi mutum musulmi in yi maka ita, ya kamata ka yadda, to irin wannan rantsuwan yi min. Ya ce ya rantse da Allah bai sani ba, bai da alaƙa da wannan.
abinda nake so mutane su dan iltifati su waiga zuwa gare shi, wanda suka yi wannan abu ya aka yi abin da suka yi idan alkhairi ne sanda suke dukan dan barke komanda ba su bayyana da fuskokinsu ba ko kuwa? Sannan me ya kawo kiran shi gwamna a cikin ishu din? So saboda haka nan take sai ce to wannan abin ya zama wajibi gare shi ya fito ya barranta kan shi, kuma dole ne sai sun sa a kafa kwamiti na bincike a gano suwa suke wannan abun, suwa suke da alaka da wannan ainihin wato abu. In aka lura ko maganan da muka zo muka yi a nan gurin na wannan abin da ya taso maganar dokan nan da ake maganan an sa mata hannu, ai mai girma gwamnan jihar Kaduna yana daga cikin gwamnoni guda 3 a arewacin Najeriya, da shi da gwamnan Jos da gwamnan ina, wanda suka rubuta official letter zuwa ga gwamnatin tarayya cewa ba sa goyon bayan wannan abu, official takarda. Saboda haka kuma mun faɗa a wata munasaba mun ce duk mutumin da yake dan jihar Kaduna ne a yanzu ya san daga lokacin da mai girma gwamnan ya zo ba wanda aka sake zuwa aka rusa masa gida ko aka rusa masa gurin da yake sana'a ko yana sana'a bakin titi aka kwashe masa kaya. Tsakaninku da Allah an ci gaba da yin haka a jihar Kaduna. Sannan ba wanda zai ce hatta in Castelia ni na san cewa official ya sa an musa magana cewa yanayin da ake ciki a yanzu bai kamata ya zamanto suna takurawa mutane ba, suna matsawa mutane da me za su ji ko da yanayin da ake ciki nawa. Saboda haka in an bibi za ku ga cewa su maganan da suke cewa wai ya zage shi, to yanzu a Najeriya wani dan siyasa ne zai ce wai dan an zage shi to waye top a Najeriya gaba daya? Ba shugaban kasa ba? Lala ana zage shi ko ba zage shi? In aka ce shikenan duk wanda ya fito ya faɗi ra'ayinsa ko ya shikenan za a zo ya shikenan za aka kashe mutane da yawa. So a takaice ya fito ya barranta kansa cewa wannan abun bai san shi ba kuma bai da alaka da shi, kuma ni na cikin wanda na fara magana da shi a farko lokacin da naga abin ya fara yaduwa. Kuma mun faɗa muku mun ce akwai abin da mutanen gari suke da alaka da shi, in wani abu ya taso wanda muke ganin na gyara ne a jihar nan, tunda an buɗe mana kofa muna da hanyar da za mu kai mu ce ga wani abu a gyara. Bai buƙatar ka ce wai kana so kowane irin abu sai mun zo mun maka bayani an faɗa ko ba a faɗa ba, ai ba haƙƙinka bane ko. Kuma kowa ai a mustawar da yake mu gyara muke so ai ba mutuncin mutane muke so a dangace ba. Saboda haka ya fito ya barranta kansa, kuma lalle ya dauki alƙawarin cewa wannan abin ya zama wajibi dole su kafa kwamitin binciken suwaye suka yi wannan abin, wanda suke da alaka in an ce dan ba wani wanda suke da alaka da wannan abu. Saboda haka shi muna goyon bayan lalle kafa kwamiti dan a gano suwa suka yi wannan, kuma a hukunta su hukunci na bayyane ta yadda a ɗauki darasi gobe ka a ƙara. Amma zancen gaskiya waɗanda suka yi waɗannan abin sun ci mutuncinsa, kuma dole ka tausaya masa a matsayinsa na mutum. Da haka mu daga wannan majalisi muna jajanta masa, muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Mutum ne da shekarunsa ya kai 70 ko ka iya cewa shekara 70 da wani abu. Kaga bai kamata a ce an yi wannan ba. So muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, sannan kuma Allah ya isan mai ga wanda suka mai wannan abu. Wannan shine abin da za mu faɗa a takaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kuwa dan bulki komanda ya ce in dai adawa ce da sukan gwamnatin jihar Kaduna yanzu ma ya fara, saboda haka bakinsa ba zai mutu ba. Dan su same ni wai sai yanzu suka kama ni, suna zuwa suka sa min Hankof, bayan sun sa min Hankof sannan suka ce wai me isa nake zagin gwamnan Kaduna. Nace ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka suka ja ni can wajen live cam, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga Hankof a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi bane, ba shi yasa ba ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna, kuma gashi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba,
akwai wata yarinya ita ma yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna, sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba daya bai jura adawa ba saboda ba dan siyasa bane kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba, gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Obasani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba karamin dan siyasa bane, na farko dai ni jikan Nehu ne kuma dan PRP, to zai gaya mun gwagwarmaya babu gudu babu ja da baya, adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya.